Tashin hankali wanda ba a sa maka rana. Hakikanin gaskiya a yanzu haka shugabanni manyan shugabanni waɗanda suke yankin Afirka lalle babu shakka sun shiga cikin zulumi haɗe da shan jinin jikinsu a dangane da irin juyin mulkin da ya auku a ƙasar Nijar da kuma ita kanta ƙasar Gabon. Musamman yanayin yadda ake zato da kuma yin surukatai a tsakankanin al'umma wajen ganin cewa ƙasar Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka dace a jeri a ce ita ma tana cikin jerin jadawalin cewar ita ma ƙasar Najeriya mata juyin mulki, musamman yadda ake hango dalilan da yasa aka yi wa sauran kasashen juyin mulki. Ake ganin dalilai ne waɗanda ba su taka kara sun karya ba, amma ita ƙasa Najeriya tana da manyan dalilai da ya kamata a ce an duba kuma an hango wajen ganin cewa an yi wa ƙasa Najeriya juyin mulki, ma'ana dai an yi watsi da fatali da irin demokaradiyyar da ake fafatawa da ita a ƙasa ta Najeriya, musamman ɓangaren Bola Ahmad Tinubu, yadda ake hangen yanayin yadda talakawa suka shiga kuncin rayuwa haɗe da matsi da kuma rasa inda za a shiga a fake. Lalle babu shakka wannan lokaci ne da ya kamata a ce sojojin Najeriya su amsa kiranye da talakawa suke masu wajen ganin cewa sun ceto su. Amma daga ɓangaren masu bayyana ra'ayinsu kan cewa aiwa ƙasa Najeriya juyin mulki ba tare da hangen abin da zai je ya dawo ba, daga wani ɓangaren kuma waɗansu mutanen sukan cewa yi wa ƙasa Najeriya juyin mulki hakika ba shine abin da yake mafita ba. A dangane da mu addu'o'i ne ya kamata a ce mun mai da kai mun kuma mai da hankali akan yin su, duba da yanayin yanda muka tabbatar da cewa a yanzu a wannan lokaci ba mu da wani gata face Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan dai har mutum ya tsinci kansa a cikin irin wata rayuwa to lalle ya koma ga Allah shine abin da zai fi mai sauki. Magana da ake akan cewa ai Tinubu juyin mulki, akwai abubuwa da dama waɗanda za su faru daga bisanin yi wa Bola Ahmad Tinubu juyin mulki. Kada yanayin yanda Nijar ta shiga cikin wani nishadi da jin daɗi bayan yiwa Bazum juyin mulki a ce mu ma haka ɗin zai faru da mu, lalle wannan tunanin kada ya yarda ya zauna a zukatan mutane. Duba da yanayin yadda ake hange da ganin cewa wanda ma aka sa ƙuri'u aka zaɓe shi, wanda ake da damar complain idan bai aikin da ya dace ba, bai tsaya yaya abin da ya dace ba, sai kuma wanda ya karɓa da ƙarfin bindiga. Hakika wannan tunanin na marasa tunani ingantacce ne. Yana da kyau a ce an tsaya an duba. Addu'a dai ita ce mafita a gare mu. Masu mu na yau da kullun, shin ku menene ra'ayinku? Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu mu na yau da kullun.